Yawwa! Har yanzu dai muna exploring anaconda. Mun ɗan yi aiki da spider duk da dai ba wani damuwa muka yi da ita sosai ba, amma amfanin spider, basic amfaninta shi ne in za ka yi plotting, idan ka yi plotting zai buɗe maka windon plotting daban. To a windon plotting ɗin za ka iya zooming, ka ga wannan advantage ne, saboda in ka yi zooming sai ka wato ainihin fi exploring datarka sosai. So da akwai kuma wani abu da ake cewa jupyter lab. In ka rubuta JUPYTERLAB, wani lokaci ma baya fitowa don wulaƙanci. Yanzu bari mu je anaconda, bari mu buɗe anaconda ɗin. Anaconda, yawwa navigator ɗin nake so in je. In ya buɗe navigator ɗin za ka ga abubuwa da yawa waɗanda za ka so domin yawwa ta buɗe. To a nan gurin in kana so za ka yi signing in, mahallin shahid dai nan gurin akwai jupyter lab. Jupyter lab shi jupyter notebook ne amma da ƙari, ka gane. Sabida jupyter notebook idan ka lura, bari mu yi launching ɗin jupyter lab. Jupyter notebook idan ka lura shi kullum sai dai ka wannan ɗinsa, kullum sai dai ka buɗe duk page ɗin da ka buɗe sabo za ka buɗe. Shi kuma jupyter lab zai ba ka dama ka buɗe wato ainihin jupyter notebook ɗin gaba ɗaya da shi da as in da nan ɗin jupyter notebook, da nan ɗin jupyter notebook, da nan ɗin, da nan ɗin duk zai haɗe ma su a guri ɗaya, wato wannan kenan. Yanzu a misali bari mu je mu shiga files, zai buɗe ma file browser ka normal za ka yi rayuwa. In Python 3 kake so, in console kake so ka buɗe, misali in ka ce new notebook Python 3, in ka danna zai buɗe maka normal notebook, normal. Kana so ka ɗan yi hiding ɗin wannan, saboda shi wannan za ka yi extending ɗin shi, za ka iya rage shi, kana so ka yi hiding ɗin shi za ka iya ɓoye shi sai ka ci gaba da rayuwa. In kana so ka fito da shi za ka iya fito da shi haka. Yanzu bari mu je mu nemo, kuma shi wannan daɗinsa za ka iya running Python code, za kuma ka iya running ɗin IPNB files, ka gane, duk ga su nan. Yanzu a misali bari ka gani, bari mu ga wanne za mu buɗe, ina Dropbox. Bari mu shiga Dropbox, bari mu shiga Python files. In muka shiga Python files sai mu, yanzu ga wani nan sunan shi histogram.py, bari mu buɗe shi. In muka buɗe shi ka ga Python ne, .ipnb ne ma, to idan za ka yi running ɗinsa kawai run za ka danna, in babu you have to select all the codes sai ka je ka. To bari mu danna control enter. To ya ake ma running ɗin Python file ɗin ne? Run, kernel, tab, akwai wani abu da ake yi sai ka buɗe masa, ka ga har da team ma, wow, masha Allah, ai ni ban ma san da wannan ba. Ka gani, to har da team ma. To sai kuma, amma ni yanzu dai nan ma I want to run this file. Ya sa .py kuma amma ya ƙi running. Run. Ina jin sai mun masa kernel ɗinsa ne.
bari in ga file, new launcher, new view for Python file. To ka gani ni dai gaskiya yanzu bari in sauri in rufe nan kaji. Yanzu dai gashi nan dai at least ka je YouTube ka koyi ragowar. Amma dai gaskiya wannan ya ɗan fi Jupyter notebook zama integrated sosai. Ni ma na ɗan san da shi amma ban wani damu da aiki da shi ba. So amma yanzu gaskiya insha Allah da duk tutorial ɗinmu da shi za mu ringa amfani. To shikenan bari in ɗan buɗe wani bari in je Jupandas Learning ɗin nan in gani. Wow! An ɓoye nan gurin. Yawwa. Kai amma ya burge ni wallahi. Run. Ga run. Za mu yi running komai mu gani. Za mu ga saurin shi kamar ma ya fi Jupyter sauri wallahi. Gaskiya yana da. Okay, world is not defined. Ina aiki da wannan file ɗin a wancan bari in yes, I want to close sabida ina aiki da shi. So at least dai mun gani yanda wannan ɗin yake.